السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. My ordinary president. من وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وما من سلامية. My ordinary president. نعم. sunana Malam Abubakar ina kiran ka daga nan jihar Saudi Arabia. ما شاء الله. To my ordinary president ba karamin daɗi na ji ba wallahi da na ji muryanka yau wallahi. Ni ma na jira na ya mini siga. Don Allah fa. ما شاء الله. ما شاء الله na gode Allah ya saka mana alkhairi my ordinary president. Allah ba abin na gode. Wai ka taɓa tallan magani ana. Alkhairi Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya gawa ta malam. Saka maka da alkhairi Allah ya raba ka da sharrin makiya Allah ya raba ka da sharrin mutum sharrin karfe. Amin. Allah ya raba ka da shi my ordinary president. Allah ya bar mana kai. Amin. Amin. In za a gyara. Gyere. In za a gyara. Gyere. In za a gyere. Gyere. Yau da khair sai an jima. Allah ne zubabe. Kai. Dan arewa duniya ne in ga maka. Kai ku tafa mu arewa don Allah. Wallahi babu wanda Allah ya wagata kamar dan arewa mallam. Duk inda muka shiga za mu saje. Kai. Wato bi ma'ana ya ji daɗi a ran shi. Sai ka san mu ustazan dako.